Hausa murnar kandun mu sai wata rana. Allah na sarkin kyauta ka da dan abincewa, gashe ni daga domas da cagano ne na yi sewa. Ga kyautar baiwa kaban Allah na godewa, kai karfa aka ji ni cikin tawaga ta yan baiwa. Muryata da kaban Allah na kara godewa, kare ni kai min tsare daga sausayin rana. Duk daɗin sabon da aka yi dole za a bar juna, ko yanayin yama ko bai baka nemi gun kwana. Yau wa'adi ya zo da sukul sai kuma ban kwana, kan ku tafi zan so ku ji mai na fada a zance na. Duk wahala da kuka yi ta sha a tafi dare rana ta kare, haza wasalam na yi wa abokaina. Shikenan daga yau yanzu zuriya muna bankwana, S.s.s Kafin Hausa murnar kandun mu sai wata rana. Mai haƙuri an ce wata ran zai kai tidin sira, sai a sukul aka gane da dai sannan ake gyara. Ta aike wahalar duka ba a bata shara, duk da wuya kuka jura hakan yau gashi sai saura. Kalli ku ga Allah sarki wani yanzu zai fara, fata na a gare ku ku zamto yan uwan juna. Da gwani Musa Ibrahim Mustaban kwana, mai kewar Jafar Ismail Furji mai suna. Kafar gojeje na Hadija fito Hassan maina, ga Usman Adam Idris Usi ina kwana. So kan Khalid Kamis sabin yana raina, dan malam na gaida Hilal Tijani yarana. Shikenan yau Adam Salisu yayi ban kwana, karka gaji ya Haruna Muhammad karbi sakona. Ga ka gwani ka saba su fi Umar yan baina, baitina a gare ku abokai kun yi ban kwana. Shikenan daga yau yanzu zuriya muna bankwana, S.s.s Kafin Hausa murnar kandun mu sai wata rana. Dangata fa Yusuf Muhammad zo ka dangane, DSP na busar ka amana Isa Haksani, Abdulaziz Dauda Usman Gwanja da na zoni, Sada Muhammad bi Ibrahim Hadisun birni, dan Tarabu Abdullahi Abakar na zamani, Dogashi Rabi'i Muhammad ya maraita ni, Abubakar Ali Fasihi kin adiyani, karɓi rabon ka Mika'il ya uka san ka ambani. Inda ka je Ahmad Umar Ahmad zanzo ne, laifi in an yi shi a yafewa dukan juna. Yewa Asmar Abdulhakim Sadis ya shirya, gaida Muhammad Mamuda Jubalan Tigel Oya, dan birnin Kudu Musa Abdullahi na hanya, shalilan mamansa Bashir Abdulhamid hayya. Awwal abu awwal dusa batun kana shirya, dan kanisa da Sa'id Ibrahim ya batun baya, dan waigo jahun Anas Abbas hayya. Yau Isa Umar Doko a batun gaba karya, daga Muhammad Sabir baban gida sai aya, fata na a gare ku abokai ku rike juna. Shikenan daga yau yanzu zuriya muna bankwana, S.s.s Kafin Hausa murnar kandun mu sai wata rana. Abubakar Safiya da Kiyawa fito ta nan aska, dangansa Al-Sa'idi zo nan kaɗan taka, Abdulsamad Hassan Autar bata
na zogunka ABK Abakar Abdullahi kana harka dan taura Kamil Ibrahim an yi sambarka mai neman Ibrahim Ayuba ya zo ga ka tafi Adam Dusa ina kai na ji sakonka ban kwana da Muhammad S.s ina zaka ga Abakar Isru Sikiri Absun Kano barka ko da an rabe ku zamo kun rike zamantakar juna sai wataran Mustapha Ado Jahunta ya kai ma za mu biyo Rabi'a Abubakar ta Ayama sai kuma Abba Muhammad Tahir yau ba zai koma dan yalo Abakar ba wasiya zana dan barma Jackson Zakariya Hagarba mutum mafi kima yau Ibrahim Abdullahi Gwaram ake nema dan Jahun Sulaiman Ali ya fito da arama zo eke Abakasin mukutar tana kaima Loki boy mai gatar Yusuf Yusuf kaima labarin ya canza sai hakuri abokaina shikenan daga yau yanzu zuriya muna bambara S.s.s kafin Hausa murna kan mu sai wata rana sai da shafi Ibrahim waƙar ta kuzan tsara sa ganga zangai da Abdullah Alhassan Kaura sai Ibrahim Adanan Aminu dan taura ku da kuri Abdulkadir Kabir zai gyara sanya Amir Abbas na Aisha yau akwai shira Abdullahi Muhammad dan yugon da ka tara ko a ina Hassan Ismail shi yake zarra yau sakon Ahmad Abubakar na dan tsara duk sakon da na shirya yau a gare ku zan tura bi addu'a a gare ni da zarar kun ji sunana Abdullahi Yunusa Abdurrahman mai kudi slash ake gada su kusa Abdulmalik hallura ina kake dan kafin Hausa ba wasa ya mujahid murtala shakanin fasa burina na kano ka abubuwa Alhassan Isa sai kuma Abubakar Isiya kuma haifa nan kafin Hausa baballan taura sha Sara Isa Isa Nasiru Isa mai ga fito ga dan ciyaman kasa ISP Umar Abba Uba yayi ban kwana shikenan daga yau yanzu zuriya muna bambara S.s.s kafin Hausa murna kan mu sai wata rana jamu muje Abakar Idris Umar Gumel Dakta Shakurumin ka Muhammad Salisu mai kwaken fata ban manta da Muhammad Awwal na zaɗan gata Muhammad Ilyas shirin makiyan ka zambata tunda akwai Salaman Usman Garkini na huta yam hallaye Muhammad hallaye garba mai sabta tafi da ni S.s.s madaki na yan mata Yusuf Zubair Yusuf ranar rabuwar ka ta zota Mustapha Mamuda Dutse karshen kiɗa shata sai wataran ya abokai kun zama yan uwan juna shikenan daga yau yanzu zuriya muna bambara S.s.s kafin Hausa murna kan mu sai wata rana mai haƙuri dan dusa kama da Aminu Limawa Abdulwahab Sabi ya aboki ga ka kyakkyawa sai journalist Hussein Abubakar garin kyawa dan bagamara aboki Yusuf Hamisu newa so taka Abakar Muhammad Kabuci sawa sada gwani Ahmad Abbas Ahmad na gaidawa Abubakar Ahmad Bello zo dan tadandawa gaida furo on top Sanu Hamisu dan baiwa ken tafiya da gwanin ta Jamilu Shaibu S. Bawa ba komai Allah na tare da ku da rera